kwastan yana da kyau in kun gane. ASP officer. Koga mai Allah ka kama ba wani ba. ASP officer. Karyar su mahasada ba za su cin maka ba. ASP officer. Na yi maka waka Allah kara ubana. ASP officer. Kai ne yau tambara. Jalban matasan arewa gaisuwa nake. Na kai ta muje ikon Allah. Angon anti Aisha muje mai kima. ASP officer. Angon anti Amina ma mai kima. ASP officer. Babban jallaba gaisuwa na mika. ASP officer. Baban Amina gaisuwa na kara. ASP officer. Baban Sardauna Muhammad Bello ubana. ASP officer. Ubangidan Hassan Sas gaisuwa na yi. ASP officer. Ubangidan Girgiri House na gaida. ASP officer. Ubangidan Abubakar Sibare mai kima. ASP officer. Yayan Adamu Gana ina maka murna. ASP officer. Yayan Ibrahim Jujuwa yayi murna. ASP officer. Ta'aziyya ta yanzu dole ne in miƙa. ASP officer. Allah ya ji kan controller Gambo Azare. ASP officer. Allah ya ji kansa yayi masa rahama.